sauki. Sannan ku danna ƙararrawar sanarwa don sanar da ku da zarar mun ɗora bidiyo. Ka san yau su hajiya suna nan saboda haka mu koma inuwa mu shirya abin ni ka san na kamu da san diyarta ka ci gona muku noma ko na kamu ka kamu da mi ko ba lantana ba zazzabi ko me lantana da Allah ma ka ciwa kai da kai gani mu tare mu tattauna ta inuwa me gadi hakewa ni kuma cikin gida naka zama ga dakin gani da ka zama cikin gida kai da ka zama cikin gida ni yanzu ana bude ga ina ganin huskarta ana kullewa ina gani to ina cikin tare su mu tai a tattauna maganan nan kai kun san jana sun kada kaga abu da rai ko muna zuwa aikin kana aikin kana ni na ce ma kai na tsaya hajiya Maiya salamu alaikum kai kuma kai awwa sai aka saurara mana Allah na saurara Allah jin to mi za kai wai ko kuna yan bangila ido ai an ga dan garin kuna ba ni shi na nika tsammani yanzu dai Alhaji Tuguni ba kura Allah ku shiga ciki ku sami Alhaji mu yi ta tamu to te mu gana mai ko ba gaskiya shigo irin kuwa a sake ruka karke shi kai iri kai sa ta abun nan kaddara mu iri kai dan gida na can dan cikin gida can za a zo ce ka nan za ka Alhaji mu maji yanzu kai tsaya tsare shi nan bari ke in jibo Alhaji in gani me gadi wajaki ni dan gida dan bakin ciki in kun ka zake wallahi kana gano kuranka a to ko je an ce an rasa batirin remote in juwa a to garin kuwa da TV kai garasuwa dan bakin ciki wa kai shiga ciki shi ku na rantsi da Allah ina sa ma na guni ka sami na gumi na rantsi kana wasa na a ai hankali bura uba kai in jidda haushi na gare ka mutanen ga a ce ba kuna jira kai Alhaji Alhaji na wani aiki ya cika ba su sako a kai mai sako kawo ai sakon babban sako ne dan daga nan kana san cewa banza ba an kama Alhaji Bangila babban sako ne ai kora shi ne kawai Allah dan taimakon da ya saba yi na kusa ibi na ka samu na gari kai to maka ga ka gani tsaya ba ku tsaya mai gari ya ce dan dawo a shi mai gari zai yi da kai wuce bangilan ban ma san gari ku bari Allah amma yau na tabbata cewa ga madibi ne na magani ma kila ne mun ki ba mi gani bira ubanka kai inna lillahi wai ka gana ta kiran yana ga da mun kaɗu jiya ta yan bulok ta ki ɗaukar waya kai ni kai wallahi iri ake wallahi ka ga kuma yan iskan gani wani iskar sun gura ma kai ni kana jamu da garin kai wallahi wanga walakanci na wallahi wani ɗan bira uba ne ku ka san ko ni na Allah ni na wallahi yan garin kuna suna dama ko wani na sai na ci bira ubanki ni sai ga magana na rantsi Allah ni aka sha kayan wato wallahi yau kuma ta dawo garin matsala an ka samu wallahi na ga taki takin kaya wallahi ina sa wallahi wasu ka to takura mu Alhaji wasu sun ka to takura mu Alhaji to ni Alhaji da za ka yi min haka ka da sanda na aza ko buga mai ta wani ne wasu na maka tako sun an adbira yau iri ta kwana ne ba kai idi bari in shiga gida za ka ga kurinka ni kake shafuwa ko ni gida bari in shiga gida dalla koma dalla koma wannan ba yan garin kuna ba iri yan garin suwa barayin nan na wallahi kamar ya Alhaji kana kadore musu gindi ya Alhaji bai san kunya amma ko bai san ko kai awa ba ka gane ni dan nema sarkin gida na ka jami'an nan Allah kai ta matsa bari kulle garka mai gani sarkin gida ina kuke wayo mun yi baki kai taho ka wani mai shege wuya na gare yunwa nan da ni ba bai da kaga wuya ani shirin ka jahi aya Alhaji na jahi ne shi Josko kai kuma shi wannan ki kake dan iska sarkin gida na
ai baka sani ba wallahi me gadin nan da ka kawo alhaji kai ba ka ma dan iska na hatke da shigowa iliya cin gida wai ni nan shigowa gida wai ya shake ni wai gudan ni wai wai har da shi alhaji dan kudan hana mai shigowa wai yayi wa shigo mun shigo wallahi magana ta da mu yi ta bada kuma dan samu mu zauna ko dan san abin nan ko to gaskiya babu lokaci saboda me kana da wadan uzurin ka yanzu saboda sauri nake to kai allaji cikin wasannin nan na gwada kaya al'ada ka san mu argun game da gwadan haka ne ai ku in gaya maka kai to ka wadi musu gobe da sa su ta nan da yaran ka sai ayi wannan aiki bai da matsala mu sarkin mu bai ke ta ce mu baran ku aka ba mu da bakin gate iska mani mani iri allaji iri ka ta iska gidan ga iri wai lokaci da yake bani wai abun kenan ya hita daga nan ya koma ya ma hita daga sai an jima alhaji Allah ya kara mai da daraja masha Allah haka na koran mutane wallahi alhaji ba haka na alhaji abun ba a cewa kun yi wallahi ni ina faɗa mai gaskiya mu sarkin keba argungu bai koya mana ruwa ba balle mu aje mutane su koya mu jama'a ruwa ni a shahidi da ya to nan kwanaki wanga sarki ya ba mu wanga gida na saboda mu kyautata mu mutanen ƙasa ce kuma ya ba mu gidan gana mu zauna saboda mu kyautata mu waɗanda za su towa taron fishing festival haka to kuna koran mu na jama'a yanzu sani ya ta iske ne ya ce ka koro ƴan jama'a ina shigowa gida shaƙe ne yayi babu ruwa na ni kaina ina da sula zan kama ba su wa mutane in kama ba su taimako saboda mi wanga ba halin argunguna ba wallahi idi ina mai sheka gida ka san ki sata akwa kuka yi aka kawo kauri na albarkaci ne sai a banni to mu ma darajar fishin ta muka ci gaba nan jinan kai ne shi yasa ni na so da ma mai buga wada mai wada mai ya koma ciki a can zo mi gari kun a saka Ku danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Sannan ku danna ƙararrawar sanarwa don sanar da ku da zarar mun ɗora bidiyo.